Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina kuwa fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Ta fari dai sunana Muhammad Abdulrahman. Ina gabatar muku da wannan sabuwar channel mai ɗimbin albarka wato Duniyar Hausawa TV. Duniyar Hausa TV channel da dinga kawo muku shirye har ƙwara biyar. Duniyar Hausawa TV channel ta dinga faɗakar da ku, ilmantar da ku, ta nishaɗantar da ku ta hanyar wasu shirye-shirye ƙwara biyar. Kafin cika ku da surutu, kawai mu tsunduma ci. Shiri na farko shine shirin labaran duniya. Ko ban yi muku bayani ba, kun san me ake nufi da labaran duniya. Labaran duniya labarai ne da yake zagaya ko ina a faɗin duniya domin ya kawo muku rahotanni akan wasanni, manyan kere-kere, wato manyan fasahohin duniya. Na biyu wato shirin Duniyar Fim. Shiri ne da zai dinga yi muku nutso da linkaya domin ya ga wace waina ce ake tuka a duniyar fina-finai, wadda ta hada da Kannywood, Tollywood, har ma da uwa uba wato Bollywood. Shiri na uku wato shirin yaya abin yake. Shiri ne zai dinga muku dubi akan manya-manyan fina-finan duniya, akan yadda suke abubuwa na hikima, tsafi da kuma tashi sama. Zan ne kawo muku green screen da yadda abin yake. Shiri na hudu wato shirin kayan itace. Shiri ne zai dinga dubo muku amfanin nikan kayan itace da ke gewe da mu, kamar kayan marmari, kayan ganye da kuma na itace. Shiri na biyar kuma shiri na ƙarshe wato shirin karatu da ilimi. Shiri ne zai dinga muku dubi akan yadda dabbobi suke rayuwa, da dubi akan kayan technology da tarihin alƙaryoyi. Kawai taimakon da za ka yi mana, ka danna min alamar subscribe kuma ka danna min alamar ƙararra domin duk shirin da na saki ya zo gare ka.